Ka zo kuma faɗa. Shiga. Allah, shirya yaran nan. Kana ji na? A medikin. A san me nake so da kai. Sai ka faɗa jela. Jangul. Shi mai gida. Wannan yaran bai taɓa banza ba. Tun da hajjo zo ya taɓa ni. Kuma mun san gidansu. Bai kamata mu juya ba. Kamata ya mu je mu ja baban su kunne. Ai na riga na san cewa iya. Gaskiya ne maganar ka dutse. Haka ne jela. Za mu iya fara gidan. Kawai mu danna gidan kowa na. Mu da aka yi wa laifi ai bai ci a ce dan za mu shigo gidan nan sai mun yi sallama ba. Wannan haka yake. Inda dan ɗanta ne ya ja mata. Ɗanta ne ya ja mata. Allah wannan magana ba koya. Ai jangul, ai jela ko ba ɗanta ne ya ja mata ba. Za mu shigo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ke ce jummala ba ɗan taro ba. Ni ce ko? Ni ce. Ɗanki ya je ya taɓo mu. Yanzu mu zai taɓa ɗanki. Mu zai taɓa yana yara. Ina ɗan taro ɗin yake. Me yayi? Tunda da ta tambaya abin da yake faruwa bari a gaya mata. Ki jawa ɗanki kunne da ba dan darajar ki ta tsufa ba da haiman duk da tsana min ki za mu fita daga cikin gidan. Wannan haka yake. Ɗanki mu zai zo ya taɓo kin san su waye mu. Zai zo ya taɓo mu. To ki jawa ɗanki kunne. Kin ci darajar tsufan ki. Bangoran nan ban mata shaida. No. Ko ɗaya ne kamata. Ku yi haƙuri dan Allah. Wallahi da ba. Ku yi haƙuri. Allah ta ce annabi mu. Na sai mun daddatsa ki anan ba da gargaɗi. Na gode. Ko ɗaya ne kamata mana ba jela ko ɗaya ne kamata. Ta tsira da tsufa. Kin ce Allah kin ce annabi amma da shi yaman nan. Wani lokacin ban san me yasa ma imani yake zuwa mu ba. Dan ga ya fai yara ba ku tafiyar da tarbiyyar su ba. Ba a musu wani ta ya za a zauna lafiya. Allah. Kana ina fito? Mama sun tafi? A ba sai ba ga su nan. Ka iya jawo fada daga waje ka shigo da gudu. Na ce ka boye to ni kuma sun zo sun samu da wannan kota. Ka ganta goron nan katuwa da ita. Inda sun kashe ni kuma fa. Isa na gudu ba su kai ki ba da ko. A sun kashe ni. Inda sun kashe na da shi da ka huta. A ina ai duk duniyar nan kika ina ki so wallahi. Haka ne. Ke kadai ce mama na ran da ki ji da ki. Haka ne. Wallahi. Bari ni ka hin su karasa ni bari in karasa ka. A ke mama.